Makauniyar zuciya, makauniyar zuciya, makauniyar zuciya, kan so ta jure tsanani wuya daɗi. Makauniyar zuciya, ta canja yanayin baya mata daɗi. Makauniyar zuciya, taura biyu ba ta tauna cikin zuci. Makauniyar zuciya, soya mamaye ta ya sa ta yi kuka. Makauniyar zuciya, shin to wa za ta so wa za ta ɗauka. Makauniyar zuciya, tun fara rayuwar ba ta mata daɗi. Makauniyar zuciya. This is all about democracy. Do you all understand? Yes, sir. Thank you. Idan mun haɗu a aji na gaba, za mu ɗaura karatunmu ne akan pillars of democracy. Good morning, sir. Why are you late? Ya kika makara? Mun sabuwar zuwa ce. Okay. Shigo. Wa sunanki? Zainab Bello. Zainab Bello. Zainab Bello. Yake ne wato ɗata ce kenan kuma kanwata. Dan sunana Bello. Ina da kuma kanwa mai suna Zainab. Fatima, Bilkisu, ga kawa na muku. Ko da kana son komai ku rinka yi tare da ita. Je ki zauna. Sannan idan an fita break ku zo ku same ni. Kawa, yanzu za mu shige wurin malamin. Cewa yana ce sunan su irin sunan babanki, sannan kuma yana kanwaye suna Zainab. Kin ga a cikin zaɓi biyu sai ki zaɓi ɗaya. Ko ki zaɓi Uncle Dad ko kuma Uncle Yana. Kai Uncle Dad ɗin nan bai yi ba. Ki zaɓi Uncle Yayan nan kawai. Gaskiya ni ya fi min daɗi. To, ni ma na zaɓi haka. Yanzu da mu je kenan ko? A'a, ni yunwa nake ji sosai don ban karya a gida ba. Shi kuma Malam Bello surutu gare shi kaman aku. Mu je mu yi breakfast kafin mu garzaya wajensa. Makauniyar zuciya, makauniyar zuciya, makauniyar zuciya, kan so ta jure tsanani wuya daɗi. Sai yanzu na ji ni daidai. Gaskiya ba kya wasa da gunci Fatima, ba kya wasa da cikinki. Madarbanci na wuta dauke ni da nauyi na. To, amma ga wani hanzari ba gudu ba. Mahaifiyata ta faɗa min cewa kada mace ta kasance mai yawan cin abinci da yawa. Don haka yana kawo nakasu ga rayuwanta babba. Ban gane ba wani irin nakasu kenan. Tana nufin cewa ita mace uwa ce ga 'ya'yanta kuma ga al'ummanta. Don haka za ta iya sadaukarwa ga komai don yunwanta don ta ga 'ya'yanta sun ƙoshi. Shi Allah da ya halicce ni haka ai yafi kowa sanin dalilin da ya sa yi ni.
kuma sannan kowane mutum yana da daidansa da kuma aibinsa. Ni nawa kenan kuma na yarda da haka. Gaskiya Antifati kenan. Damuwanta kawai ita ta ji cikinta ya ƙoshi. Ko da yake a bar maganan nan kar TV ya zama kare. To shi kenan zan duba. Gaskiya ne kuma fa ban ga laifinta ba, don haka ku tashi mu shige wajen Malam Bello. Makauniyar zuciya ta canja yanayin baya mata daɗi. Makauniyar zuciya taura biyu ba ta tauna cikin zuci. Makauniyar zuciya so ya mamaye ta ya sa ta yi kuka. Makauniyar zuciya shin to wa za ta so wa za ta ɗauka. Makauniyar zuciya tun fara rayuwar ba. Makauniyar zuciya. Jabir me kake haka kaman malamin duba? Zuciya ta bugawa take yi. Haka na nufin wani abu na shirin faruwa. Wani abu kuma me kenan? Tabbas a duk sanda zuciyata take bugawa da sauri, wani abu na shirin faruwa da ni. Lalai da akwai abin da zai faru yanzu a makarantar mu. Wayyo Allah, Allah ya sa ba irin na wancan ranar ba ce. Kamar ya? Ka mance ranar birthday ɗinka da kai hasashe ka ce wani abu zai faru? Ina fita mota ya kaɗe ni? Ina tsoron wani mummunan abu ka sake faruwa da ni. Kai Hassan, kowane ɗan adam yana da kadarar da Allah ya tsara masa, kuma ba wanda yake tsallake kadarar da Allah ya tsara masa. Dan hakan ya faru da kai ba shine yake nufin cewa ko da yaushe zai faru da kai ba. Saboda haka ka natsu. Tabbas ni ma na taɓa zuwa wannan Makauniyar zuciya. Makauniyar zuciya. Jabir baban soya, kada dai ka ce min wannan bugun zuciyar naka Zainab ce. Dama sunanta Zainab. Zainab, sunanta Zainab ce. A wani class take? Class namu. Class namu? To ta yaya aka yi ban santa ba? Yau ta fara zuwa, kuma kafin a fita break ta zo. Kai kuma yanzu kake zuwa. Kaga ba za ka santa ba. Tabbas ina ji a jikina akwai wani abu tattare da wannan yariyar wacce zuciyata take bugawa a kanta. Shikenan, yau babu lesson na physics sai soyayya. Soyayyar ita kanta lesson ce mai zaman kanta. Shege Jabi, baban soyayya. Kaga, ki ga koyo tuyina. Morning, sir. Good morning. Good morning. Morning. My daughter, how are you doing? Na koma kujera daga ciki. What? Kun breakfast kafin kuka zo ko? Yes, sir. Good. Bilkisu, ai da kin ce ba mu yi ba saboda ya samu ya saya mana. Sai kuma Allah ya kwato ni daga tarkonki. Ai bisa hakki, mu student mu ya kamata mu saya masa ba shi ya saya mana ba. Muna student ɗin shi, mu saya masa sannan mu kawo masa. Lallai kuwa. I wonder the student of nowadays ba sa son taimakawa malamansu don suna ganin cewa malami mai kuɗi ne. Tabbas haka ne sa.
Ki yarinya ce Fatima, zan miki uzuri. In ba haka ba, contentment ne kawai, shi yasa kike gani na haka. Me contentment sa? Wadatuwa ko kuma ki ce wadatar zuci. Of course my daughter. Mutum ya ji ya wadatu da abin da yake samu, shi ake kira contentment a turance. Don haka, ba dun wadatar zuci ba, da ba zan yi karantarwa ba wallahi. Me yasa sa? Wannan sirri ne, by time shall tell you. Besides, Zainab, da wani suna kike so in kira ki ne? My daughter ko kuma my sister? My daughter din da ka fara kira. Me kike son ki karanta ne a rayuwanki? Science ko kuma art ko kuma commercial? Science nake son karantawa saboda ina son karanta Mercy and Surgery. Wow, this is a great ambition. Allah ya cika miki wannan burin naki. Amin, Uncle Yaya. Uncle Yaya kuma? Sunanka kenan yanzu a gurina. Makauniyar zuciya kan so ta jure tsanani wuya daɗi. Makauniyar zuciya ta canja yanayin baya mata daɗi. Makauniyar zuciya. Zuciya ta bugawa take sakamakon numfashi da wata halitta take yi a makarantar nan. Da a ce zaki bani dama, da na fi kowa samun rabo. Lalai zuciyata, koramar sanki ne take gudana a cikinta. Da a ce zan samu dama, da na sha daga cikin wannan koramar. Amma kayi asara Jabi. Shin so nawa ne zan gaya maka? Ba soyayya ce ta kawo ni cikin wannan makarantar ba. Shin na tambaye ka, karatu ne ya kawo ka ko kuma soyayya? Duka. Makauniyar zuciya kan so ta jure tsanani. Ban gane ba, ta yaya zaka ce duka? Sai dai ka zabi ɗaya. Lallai babbar manufata ita ce karatu. Soyayya kuma ke ce kika cusa min ita da kanki. Ni kuma kamar yaya? Kafin zuwanki makarantar nan, ban damu da wata 'ya ba, ballantana ma soyayya. Bayan zuwanki kuma, sai na ji zuciyata tana bugawa da zarar kin kusanto ni. Da hakan na gane cewa a gaskiya ina son ki. To koma menene Jabir? Ban son ka, kuma ma ba zan taɓa son ka ba, kuma ma babu yadda za yi in aure ka. Kamar ya? Da farko dai ni uwa ce a gare ka. In kuma ɗa zai iya auren uwarsa, to ni zan amshi soyayyanka. Uwa kuma? Makauniyar zuciya kan so ta jure tsanani wuya daɗi. Makauniyar zuciya ta canja yanayin baya mata daɗi. Makauniyar zuciya taura biyu ba ta tauna cikin zuci. Makauniyar zuciya soya mamaye ta ya sa ta yi kuka. Makauniyar zuciya shin to wa za ta so wa za ta ɗauka. Makauniyar zuciya tun fara rayuwar ba ta mata daɗi. Makauniyar zuciya, makauniyar zuciya, makauniyar zuciya.